Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Musa mai sana ina da tambaya. Ibrahim Kolozo amma Kai ba sunana Ibrahim ba, Adams Ɗorai gaya masa sunana. Sule 10. To ka ji sunana? Me tambayar ta kaza? Ta yaya ake gane balagar tururuwa? Wannan tambayar taka is not easy. Wannan 'yar karamar tambayar to Na ji wani sai ka amsa min tambaya ta. Allah ya isa. Allah ya isa, kai na fi ka fataurin kai. Gaskiya ba kaunar ka nake. Sarki Yalinu ka ji abin da yake faɗa mun? Allah rufin baki. Me fa'ida yin wannan magana gaba? Assalamu alaikum, sunana Adam Ɗorai. Ina da farin cikin sanar da ku cewa akwai abokin aikin mu mai yin interview comedy, wato Sule 10. Zai dinga saka muku interview comedy duk ranar Asabar da misalin karfe 8 na dare. Kar ku bari a baku labari, comedies ne interview wanda su dinga sa ku nishaɗi. Kar ku manta sunan YouTube channel ɗin Sule 10. Ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Na gode sosai. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.